Na kalle ta na ƙare mata kallo yayin da take tsaye a gabana. Na miƙa hannu na ɗora a kan kafaɗarta yayin da ita ma ta ƙara matsowa tana kallo na ido cikin ido tana min murmushi. Har ni da ita muka haɗe a wuri ɗaya. Kunkumi na daidai saitin gonar daɗinta. Ita kuwa zarmado da dama ta riga ta miƙe. Nan fa muka fara gogayya tsakanin ni da ita. Muka fara taɓeɓeniya. Na fito da dukiyar fulaninta. Na fara mulmula su nake kamar yadda ake mulmula ƙuli-ƙuli. Haka na ci gaba da mulmula su. Ita kuma sai narkewa take tana wantsale kamar macijiya. Mun daɗe muna sarrafa juna daga ƙarshe ta yi ƙasa. Tana ƙasa na fito da zarmalulu na bata domin na fahimci me take so. Nan ko ta saka ta a baki ta fara tanɗe ta. Ta ci gaba da tanɗe min ita take yi da ƙwarewa sosai saboda ita ma ai harka ce. Ni kuma lokacin da take wannan tanɗe-tanɗen jina ne ina yawo a sararin samaniya. Da ta yi min wani zuƙa jin nayi kamar in tsindima ihu saboda wani daɗi na ji ya shige ni na rasa ta ina ya shigo. Amma fa daɗin akwai daɗi. Ta daɗe tana sarrafa ni a cikin wannan yanayin. Daga bisani kuma ta miƙe tsaye. Ni ma na fara tanɗe mata arzikin fulaninta ɗaya bayan ɗaya. Ina tanɗe su ita kuma sai shan yaji take yi. Tana wani wuntsile yayin da ɗaya hannuna kuma yake cikin gonar daɗinta ina yamutsa mata shi. Kasancewa wurin da ciyawa na ci gaba da wasa da hannuna ɗaya yatsuna biyu na ciki. A wajen kuma hannuna yana ta shashafa sama-saman ciyawar da ke gonar nata. Daga ƙarshe dai bayan mun kunna juna wuta ta kai wuta. Nan fa ta yi min goho. Ni kuma na gyara domin zan tsindima mata mai kan taɓarya. Ai kuwa nan muka fara ɗauki ba daɗi ni da ita. Muka yi ta ba da wuta, muka yi ta aman wuta ni da ita. Mun daɗe muna fafatawa daga ƙarshe dai muka samu muka dire.